To, barka da zuwa sarkin barkwanci. Ina yi maka marhaba da zuwa farko na gidanmu kenan. Na gode matuƙa da karramawarki. A shirye ka zo gidanmu amma kuma muna sauri za mu fita da mamarar da kamun gama shiryawa. Gashi kuma na zo miki da maganganu masu tarin yawa da nake ta so na faɗa miki tun bayar haɗuwarmu da ke a ƙauyenmu. Ina jin ka to ka faɗa mu. Sumayya, kada ki yi mamaki ko ki ji tsoron kalaman da za su fito daga bakina yanzu, musamman ma idan kika duba matsayinki na babban mawaƙiya a wannan babban garin. Aha, ina jin ka, a mayar da maganarka. Tun lokacin da na fara ganin ki a ƙauyenmu na ji wani sabon sauyi a rayuwata, sai dai na riga na san tabbas na ɗauko da albaganmu, amma na yarda son ki nake yi, sai dai ina fargaban maganganun da za su fito daga bakinki. Shin kalaman bakina za su yi tasiri a zuciyarki? Ina shakkar idan mafarkina ka iya zama gaskiya, amma dai a zahiri fuskata tana ɗauke da tsantsar abin da yake fitowa daga zuciyata. Sumayya, da za ki amince zan fi kowa jin daɗi a duniyan nan. Wai ya ma sunan ka ce? Suna na Jangudo. Wannan ai rantan zunubi ne. Yaya ma za a yi a ce kalma ta so zai iya fita daga bakinka? Wai in ma tambaye ka, wai daga wani ƙauyen ma kake? Ƙauyen Sarari. Kai fa ka duba ka gani ba. Kai ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauyen ƙayayyau ma. A cikin ba ƙauyen ma kai daban kake. Ya ma kake tunanin wai zan taɓa amsar soyayyarka? Wannan kai ma ka san ai take hakkin bil'adama ne. Sumayya, baki fahimce ni bane. Ni a gani na tun ranar da muka fara haɗuwa da ke kika yi min murmushi ne miki murmushi. Sai naga kamar tarko na ya kama kurciya, musamman ma ta yadda Allah ya haɗa ni da ke. Sai naga kamar na tsinci rami a kala ne. Sumayya, ina son ki da gaske har cikin zuciyata, kuma na yi alƙawarin zan ci gaba da son ki ko me za ki furta a kaina. Na daɗe da fahimtar cewa mutumin da ka fi so shine mutumin da wata rana zai musguna maka, amma kuma shine zai fi dacewa da kai. Duk da na san kina da tarin masoya, Lukman, Presido, Yarima. Sumayya, ina mai fargabar zaki iya da na sani idan kika bijirewa buradina. Ka iya fita lafazi masu kwantar da hankalin mai sauraro, amma matsalar da shi ne baka da ilimi wanda mutanen duniya za su iya amfana da kai. Kai dai ga kanan ne dai, da wuya ma in ka iya rike lamban waya a cikin kanka. Ka duba fa ka gani, daga kan sunanka har zuwa suturanka gaba ɗaya na 'yan ƙauye ne. Haba, abin wai sai min yawa bai shige da hauka. Duk da kasancewa ta ɗan ƙauye mara ilimi, amma ina tabbatar miki da ƙaunarki da wamammiya shi a cikin zuciyata. Rabuwata da ke kuma zai iya sa ni cikin babbar matsala. Da za ki taimaka ki tallafa wa zuciyata, watakila wata rana za ki dariya har ki kyakyata. Sumayya, ka cire yin daga cikin ranka, saboda gani na iska na wahal da mai kayan kara. Kai, me kuke tattaunawa da Sumayya tun ɗazu? Sumayya masoyiya tashi. Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mashan da ta shiga cikin zuciyata lokaci guda irin Sumayya ba. Ta shiga cikin zuciyarka ne ko daga baki ta tsaya? Shan ciki, can ciki ta shiga, ta yi kane. Za ka iya cire ta a zuciyarka ko sai jikinka ya gaya maka? Waye huhu, sai ni Jangudo amanar Kande da Sumayya, kowa ya zaburo ku bashi ya ƙara so ɗan kutumar shan kai yasa. Aradu ba wata barazana da kuka isa komin ƙananan arna 'yan Likita, ina yini? Da Allah, sauran fasinjojin da muka yi hatsari da su ina aka kai su? Likita kuma, Kande ce fa, Kandanka, sai mu abokananka, kuma ba hatsarin mota kai ba. Na faga wani haske ya gilma ta gabana, daga nan sai na ji shiru. Dan Allah ku taimaka ku kwantar da ni. A kwance kake ai? Dan Allah ku taimaka ku fitar da ni daga asibitin Aminu Kanan nan, ku kai da asibitin Mariya.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.